Cire wannan yawa. Ku tafi da shi, ku tafi da shi Allah. Sai kake tsauni da kai da shi ne zo. Sai na ne wasu ku tafi da shi. Ku tafi da shi. Ku tafi da shi. Kasongo ye, mbali nanga. Kasongo mbona we, songa liba. Oh ye ye ye. Kasongo mbona we, wo, mbali nanga. Kasongo ye, mbali nanga. Kasongo mbona we, songa liba. Oh ye ye ye. Kasongo mbona we, wo, mbali nanga. To sha mai gida. Ayo, Allah ya. Allah bura gaga. Allah ya, Allah ya. Allah Allah alfa. In fito masallaci, nace da bara zo gaida kai. Eh wallahi. Wallahi. Assalamu alaikum. Maza. Ya kai me faru? Wannan kafa, me yake faruwa ne? Sai ke mun da yazo yi ne abin da yazo aka tace nan. Ya kake nufi kana nufin ka ce mun karawo ne? Ba wani abu ne masallaci ne da karawo ne kai menene? Masallaci da daya ina zuwa. Ai kana da ni ba sai ka masallaci da zuwa gida. Ai wannan kafa ba karawo bane ni wallahi. Sauka kake da ba karawo bane ka dubai nake amma ka gane ce wallahi yanzu sai zama bai kama ni ba. Ya mu kai mun nan kira mu karawo bane. Bari kira gane bari ki kira DSP. Wallahi ba karawo bane. Bari tsallaka da kai ba bari ka zo. Wallahi ba farawo bane Allah bai sai ku dinga tafiya a ɗayan tsaran ba Allah ba farawo bane da Allah an za ka fa dan ba farawo bane kin ba Allah ashe farawo ne dama Allah ba farawo bane farawo bane to ka ta ce ku ba farawo bane Allah ku tafi da shi Allah bai Allah ba farawo bane ku tafi da shi ba farawo bane ni wannan ba farawo bane ku tafi da shi Allah ba farawo bane da farawo bane ni Allah ya wannan ne ni wallahi ne wannan cire wannan yawa ku tafi da shi Allah kake tsauni da kai da shi ne zo sai na ne wasu da bude sai da bude shi da bude shi